Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kasancewar yau ban nuna muku kaina ba ko kuma in ce ban bayyana kaina ba tare da wani ɓatar dogon lokaci ba, zan muku bayani ne akan yadda za ku yi downloading na Revit materials kawai. Bari mu ɗora yadda ake downloading na Revit materials, hanya mafi sauki, ko a waya ko a kwamfuta. In ma a cikin waya ne zaka bude browser ka kamar yadda na bude yanzu a kwamfuta. In ka bude ka yi new tab sai ka rubuta Smith market. In kun yi search na Smith market in ya kawo gashi na shine na farko, Smith market.free Revit families and beam content na, sai ku click wanda shi shine na farko. Bari mu dan jira shi ya bude. Kun kalla ya bude mu directly ba, kun ga ya bude mu directly. So idan ya bude, kun gani yanzu nan wurin na riga na yi login ne, ina da account a wannan Smith market ne. In baka da account dole sai ka yi sign up, ka sign in, ka sa account da su, sannan za su barka kai downloading na material. So idan ka shiga, ya za ka yi kai downloading na materials? Sai ka shigo nan inda aka sa categories nan, inda ku kalla all, in kai clicking kai ga sunan anan, window kake nema, kofa da sauransu duk ga sunan anan wurin. Yanzu bari mu nemo inda window yake. Window yana da blue, ga windows. Har yanzu bari mu dan jira ya bude mana. Kun ga ya bude mana window kala kala. Shi ma window again akwai categories na shi, sub categories ake kiran shi. Gashi nan rabe-rabensa, sliding ne da su waye ga su nan. Yanzu bari mu zaɓi sliding, gwada da loading guda ɗaya ku gani yadda yake. Bari mu ɗan jira har yanzu saboda net yauwa. Kun ga yanzu ya riga ya bude, ga sliding windows a nan wurin, ga nan sliding windows a nan wurin. Kun kalle shi. Yanzu a misali ina so yin downloading na wannan, sai in taba, na taba. Kun ga ya kawo download a gefen nan ba, so sai ka taba download, amma sai kana da account da su. In dai baka da account da su ba za su barka ka yi downloading na wannan window da kake so. So in ya cika wannan loading din, ya gama loading, directly kawai zai fara downloading. To duk abin da kuke nema, in dai a Revit ne ko kuma in ce material na Revit ne, a cikin wannan Smith market din nan an fi samun shi da sauki, ko kuma in ce ya fi sauƙi kawai. Sabbin material suke ɗorawa a wannan website nasu, da kuma ya fi sauƙin downloading ba tare da ɓata lokaci ba. Amma materials na Revit ko kai in ka zo na za ka iya creating na kayanka ba tare da ka sha wani dogon wahala ko wani abu ba. To bari mu jira ya gama loading na shi, ya yi downloading, nuna muku yadda yake. in ga nan wurin ya fara downloading, already ma ya gama downloading din ne. Kun ga already ya gama downloading, sai ku yi baya. Na danna back, bari ya bude. Yanzu dai na riga na gama downloading na window na, gashi nan yana wannan. Bari mu bude muku fallon kudin su ne, ga na window da ne downloading. Downloading na material a Revit dai bashi da wahala. To masu kallo, duka dai a yau a yan ne muka kawo muku ƙarshen bidiyon namu. Ku kasance tare da mu a wannan tasha na Isa 3020 TV. Da Allah wanda ba su danna alamar subscribe ba su taimaka su danna mana alamar subscribe, sannan su danna ƙararrawar sanarwa.